اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر الجدار العظيم اللهم صل على فاطمة الزهراء وعليها السلام. Yan uwa barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka. Mu ma mun so mu dan ci wani abu sakamakon yadda na ji abubuwan zanga-zanga suna ta ƙara tsamari a wannan ƙasa ta mu mai albarka, ƙasa mai albarka ta Najeriya, ƙasa ta masoya Annabi Muhammadu, masoya ahlul baiti Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda ni almajirin ku Sharif da Abu Narisa garkuwar Sayyida Khadija Kubra alaiha salam daga wannan da'ira mai albarka, da'irar Hubbu Khadija alaiha salam, da'irar da muke tafi da al'amura akan Sayyida Khadija salamu alaiha. Da farko kafin na ce ku wai ina so dan uwa ya kalli cewar a matsayin ka na mai da'awar zanga-zanga kuma kai ne wanda ka je ka zaɓi wa'annan mutane. To da farko abin da ke so ni na ba da shawara ko ne magana a kai matsayina na almajirinku kuma mai yawan zunubai ko da yaushe. Abin da nake duba shine duk da yanayi bai kamata mai shiru ba, ana yanayi shi za mu ce to koya ne ba mu zo mu lallaba kar bakin ya shiru. To da farko dai ina so ka fahimci cewa kai musulmi ne, in ma mazhabin Ja'fariyya kake bi, in ma dukkan wani mazhabi da kake bi falillahi alhamdu. Amma abu ɗaya da nake so ka fara fahimta shine kana da jagoranci. Kai mai shirin yin zanga-zanga, wane ne jagoranka a lokacin fita din? Kana da yaƙinin aka fita ba za a fasa shagon wani ba? Shi ma wani fazalintar sa ake. Kana da yaƙini ba za a haura gidan wasu ba, ba za a fasa shagon wasu ba? Kana da yaƙini wasu ba za su zara makamai ba su kwace wayoyin wasu? To ya kai ɗan uwa, farko ina so kai duba a baya mu koma gurin kakar sharifai wato Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, mu kalli me tai da addini. Ana kai wa kanka hukunci cewar babu kai da matsala a ƙasar nan illa malamanka musulmai kenan. Malamanka musulmai da masu kuɗi musulmai. Musulunci ina magana ne gaba ɗaya. In ma musuluncin ka abin da ka ga dama, misali in dai kai musulmi, in dai la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, in dai kai musulmi ne, to ina so ka duba mena na Khadija tai salamullahi alaiha. Farkon mafitar da ya kamata kai ɗan Najeriya ka kalla a matsayinka na musulmi kenan, tunda komai musulunci mu sako shi gaba. Nana Khadijatul Kubra salamullahi alaiha a matsayinta na mace, ita fa hidima ta dinga yi ga addinin nan. Ba dare ba rana, makamai ne, bayi ne, duk da kuɗin ta akai. To kai me yasa attajiran musuluncin ka ba su yi? Me yasa attajirai masu kuɗi ba su talafan musulunci? Yau kana nufin da cikin ba su taru lokaci ɗaya, kowa ya kai zawiyoyi da halƙoƙi da suwaye ya wadata iya abin? Wallahi iya masu kuɗin da suke cikin musulcin nan sun isa su amfanar da musulmai daga abin da ya kama na aikin yi har zuwa abin da ya shafi abin da za a ci. Amma yau ta kai matakin da za ka ga wasu kaɗan ne daga cikin musulman suke wannan raya irin al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra. Ma'ana ne sai ka ga akan tuwo malmala ɗaya ana layi. Amma yau kana tunanin musulman nawa ne masu kuɗi attajirai, wani binne kuɗi yake amma ba zai fito ya taimaki musulmai ƴan uwansa ba. To farko ina so ka fara ganin aibun zaluncin ai daga kai ɗan uwanka ne musulmi, ba batun shugabanci ba. Shi dama shugabanci muna buƙatar adalci ne, ba waye yake mulki din ba. In ka kasance Kirista ne Najeriya kawai baragada ta take tafiya. To ɗan uwa, abin da yasa ne magana nan, ina so ka bani karan hankalinka kaɗan ka koma bayan mu gani cewar wace hidima Sayyida Khadijatul Kubra ta yi. Mun gani yadda ta yi kai kawo a raya al'amarin addinin nan, kuma duk bala'in amincewarka da nuna kafafarka kana cin albarkacin wannan baiwa Allah ne. To ɗan uwa, a matsayinka na ɗalibi ko wanda kake da basira ko kake da damar Facebook, WhatsApp da sauransu, ko kake rike wayar 100,000, dan uwa ka je ka sanarwa da kowa cewar babbar matsalar mu ta wannan ƙasa, matsalar bangaren mu musulmai shine waɗanda
na masu kuɗin cikin musuluncin da ba su taimakon ƴan uwansu musulmai. An fahimta? Sai da tulkura ta taimaki manzon Allah addini an yanta bai da sauransu. Kai ka gaya mun cikin musulmi masalan tijjaniya kake, izala kake, kaza kake, ɗaiɗaiku ne suke hidima. To amma in ya kasance me masu kuɗin cikin tafiyar ku misali musulman fa ina nufin a haɗa kai ne misali, sai ya kasance tajirai yau a ce an yi wani group na ahalin dusuri. Ina so fa mutane magana gaskiya ce, ku yi group da har yau mutane sun kasa haɗin kai. Kana la ilaha illallah wannan musulmin ya zagi wannan musulmin, wannan ta ina zaka ce wai kuma kuna cikin aminci? Alramma ya kamata a sa tunani da hankali da kwakwalwa. Ka tsaya tsafka kalla mana. Yau in ɗan izala, attajiran ƴan izala sai aka ce an samu su guda 10,000 a Najeriya, za su haka. Attajirai na ƴan izala, ma'ana masu kuɗi wanda in ya yi kyautar miliyan 5-8 ba zai ji komai a jikinsa ba. Akwai su cikin ahlus sunna. To su zo a cikin tijjaniya kuma fa, wanda zai kyautar miliyan 30 ma ba a jiki, ba komai a jinsa. Guda nawa ne cikin tijjaniya? A cikin shi'a guda nawa ne cikin shi'a? Ƙadiriya guda nawa ne? Amma a kasa haɗuwa a haɗa kai. Wa'annan attajirin su zo su haɗu yau a ce ga wani gurupu ne so su warware su kankare wa al'ummar musulmai wannan wahalar da suke fama da ita na kuncin rayuwar an dai kawai abinci ne. Sun sa mutane a damuwa. Ni ko da shi kan mamaki in naji mutum yana ta abinci kawai lillahi alhamdu, mukan gode Allah subhanahu wataala. Ka ji shinkafa ta kai kaza, yau in dan izala, tijaniya, shi'a, qadiriyya, waye, hambaliya, kaza ma wani bangare kake, tijaniyar ma misali in muka tsaga ta zamu ga wani bangare ke a cikin tijaniya, izalar ma zamu ga salafiya kaza, shi'a maga kai ma a shi'a wani bangare kake a shi'ancin kaza kake kuka kai. Dan Allah dan annabi a ce an haɗa kai aka zo aka ce yau ga ahalin dusuri na musulunci, ba na wani bangare na musulunci ba, ahalin dusuri za su yi koyi da sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, a haɗa wannan miliyoyin kuɗaɗen kowane bangare, kowane attajiri iya gwargwadon yadda zai yi. In ka ga dama kai yacce za ka yi, amma ka sa ikilasi. Aka tattaru aka gama tsari a raba kowane bangare na musulunci, yayin da aka haɗa kuɗin nan a sai abinci da tireloli da komai a ɗauka a kai kowane bangaren mazhabi ɗin nan, kowane bangaren firka ya kasance masallaci ne duk gashin a haɗa aba. Dan Allah dole ne komai sai gwamnati ce za ta yi ma? Shikenan sai ka zauna kana kwance, kai ka je ka dangwala. Waye ce ka dangwala? Kai fa ka dangwalo kanka. Wasu taliyar aka dinga ba su mutum ɗaya taliya ɗaya, mutum biyu taliya ɗaya. Dan Allah wannan wani irin wace. To ala ayyalin ko da yaushe maganar da muke ta yi shi ban so na ce komai ba akai. A'a da ke naga an dan motsa wani lamarin da shafi kakar mu sai da Khadijatul Kubra ne. Ashe mutane alhamdulillah mun zo zamanin da za a manta da hidimar wannan baiwar Allah, wannan dattijuwa da ta sadaukar. Wallahi al'ummar musulmi da za su koma ga mai na Khadija ta yi, wallahi da ba musulmin da zai ƙara kan cewar yana cikin wani yanayi. Babu wani musulmi da zai ƙara yanayi. Wannan ina magana ne a musulman musulmi ne, kai musulmi ne. La ilaha illallah ne, sallah biyar kake, sallah biyar nake. Ba ruwana da wani firka kake. Ni ba nan buri na a fahimci maza, a fahimci gida me aka koyar. Wani hayaniya kyale ta gefe. Attajirai ina kira ga su, ina kira ga ku masu zanga-zanga. Ban ce kar kai zanga ba, ban ce kar kai kaza ba, amma wane jagoran ka fara komawa ka ga laifin waɗannan jagorin musulmai ne attajirai. Laifin malaman ku ne da ba su faɗakar da su attajiran. Malami ya makale shi dai iya shi a basa kawai. Akwai maluman da suna mu wa'azi a masallaci ne su dai in aka ba su shikenan, ba ruwansu da wai wane. Amma tir da irin kuɗin da ba zai amfani musulunci ba. Allah karka ba mu dukiya, karka bari mu kwanta da kuɗi a cikin aljihunmu wani yana jin yunwa ba mu taimake ba. Allah muna roƙonka, Allah ka cika da buɗawa wa'annan attajirin da suke cikin wannan musulunci kuma suke tallabar ƙananan raunana musulmai.
abin ya kai ga cinka kana dole sai gwamnati kai a matsayinka na talaka musulmi ka fita zanga-zangar wani ya sare ka mutu ko gwamnati ta sa aka harbe to in ka je lahira kenan ka mutu ne akan neman yakin abinci. To wasu kuma in sun fita neman yakin akan wani lamari na janibin ahlul baiti sai kasance kuma kai wannan neman yakin abincin ka ce ai kai wannan wahalar banza suke. To kai kuma wanda aka harbe ka akan neman abinci in ka bar duniya abincin misali sai a kawo ma misali abincin yana ina kenan a banza za su harbe ka ba, a banza za su harbe ka misali masala kuma ana harbe ka kar ku manta ba ka je ka zike kana gaba kana wallahi ana harbe ka duka guduwa za su. Akwai wata irin zanga-zanga nan da aka taɓa yi a baya irin wannan aboki da aboki haka suna tsaye aka harba abokin amma haka ɗayan ya gudu ya kyale gangar jikin kan ma a banza aka batta a banza ce. Dan uwa kana da ya ko baka da ya uwarka da babarka suna da muhimmanci a rayuwarka. Babban abin da zaka yi shine ka sa tunani da hankali waye jagoranka. Yayin da kuka ga malumanku suna ta zamewa akan zanga-zangan nan kar ai ku san aljihunsu ya cika bane ku je ku ce su ba ku kasan kuma. An ba lalacewa ba na kai malami da aka kai ka fada aka zaunar da kai aka baka kuɗi jim ka ji daɗi. Me yasa in gaskiya ne ka zo sai ka fito da wannan kuɗin duka ka ci ko biyar ka aje a siyo abinci sai ka wadatar dukkan da malaman da aka kira abinci suka siya suka raba nake ga da inda gangan ma shiru za su a malamin mu ya yi kokari kaza da kaza. Dan Allah ina ka sa tunaninka kuma ka ce annabi Muhammadu ke so ka ce kai mabiyin Allah ne mabiyin annabi kuma kai zo kana zagin juna. Wannan lokaci ne na haɗa kai a ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa wannan kuma za mu iya cewa gobe ma in aka zo zaɓe 2027 sai ka je ka tafi asuba ka je ka dangwala in ma extra level ne in ma wai a je a yi ta yi wannan shine al'ayyalin gwamnati ka ci kaza ka ci kaza ba komai ne gwamnati za ta ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu ya tabbatar da mu ya tabbarin mu a cikin wannan tabarki na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi da ahlul bait. Na so ban so na ce komai ba kuma na so na ce komai shine wannan muna ta godiya ga al'umma muna ta roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da datar da mu a cikin wannan tafarki na bin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ali muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da hada kan musulmai kuma muna ƙara kira ga ƴan uwa lallai su koma karkashin me sai da Khadijatul Kubra tai me sai da Khadijatul Kubra tai me nana Khadija tai a musuluncin nan to lallai shine zai warware maslaha mu a musulmai mu muna da tsari da jagoranci to da zamu koma ga haka zamu ga imaman nan gaba daya zamu ga yace zaka ga wasu kafaɗin su yayi kanta na ɗaukar abinci ana ta hidima amma kai ka zauna kana musulmi ka zauna kawai kai nufin ka in ka samu sai ka dan gina masallaci gaba ɗaya kamar shago kai kawai kai ka more waya ji ma yawan masallatai nasara ne yau masallatai ba zai taɓa zama nasara ba zai taɓa zama wannan ba zai ta raba kan jama'a ne ka gina masallaci ka sa masallaci a kashe mai naira biliyan 2 biliyan 1 miliyan kaza ko za ga ya garuruwa ku gani miliyoyi a masallaci ga maƙotan masallacin suna yunwa to ta ya Allah zai karɓa aikin ka dan Allah ta ya Allah zai karɓa shi wannan miliyoyin kuɗin wanka in ka ɗauka in kana ganin masallacin kake son gyarawa akwai masallaci a tsoho samu ka canja mai kafet da sauransu da fenti at least miliyan 1 kaza ɗau kuɗin sauran ka sai abinci ka ba mutum ma kuɗin sai abinci ka inda wani aiki ɗauke su ta yaya za a yi in ka bar duniya wannan ya kasance sadaqatu jariya ta yaya ba za a ci gaba da godewa ba amma kai kawai naka iya kai kaɗai ne da iyalinka a'a alaramma sai abinci haɗa kai a tajiran musulunci a haɗa kai a zo a yaki wannan talauci da rashin abinci da al'umma su fama da shi. Muna ta godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ci gaba da mana sitira a cikin wannan tafiya da ya ne. Allah subhanahu ta'ala ka datar da mu a gurguje a yi mana afuwa ba mun yi ne don mu ɓata ran wani ba a'a mun yi ne don al'umma su ƙara fahimtar menene ya hau kansu a matsayinsu na musulmai. Tare da ni almajirinku kuma mai yawan zunubai Sidi Abu Narjisa
garkuwar sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha daga wannan da'ira mai albarka ta da'iratu hubbu Khadija alaiha salam karkashin jagorancin Sidi Abu Narjisa ne almajirin ku sai na ce wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sutura ya Zahra'u.